Wato jama'a dakarun mai nasara na Lebanon fa suna nan suna ta kokarin su ga sun karar da sojojin mamaya gabaki daya. Duk da dai ana turo suna dauko haya, Europe tana turo nata a sace ko ina ana turowa ana kama musu, amma wallahi suna nan suna ta kokarin su ga sun kai su kasa gabaki daya. Wai jama'a kun san tunda aka fara faɗan nan ba a kashe sojojin mamaya ba a rana daya, a kashe sama da 300 400 tunda aka fara. Yanzu gaba ɗaya ƙarfin mamaya ta ɓangaren sojoji nake muku magana, in dai ɓangaren sojoji ta ƙasa ne fa gabaki ɗaya na bakin bodar Lebanon, kuma dakarun mai nasara suna nan ragargaza suke yi, suna nan suna fatattakan su. A yanzu haka dakarun mai nasara fa bayan ƙoƙarin fafatawa da ake yi ta ƙasa da su, a yanzu haka mizal daga Lebanon baya tsakautawa a ƙasar mamaya. Duk wannan garuruwan da wannan ƙauyukan nan gabaki ɗaya dakarun mai nasara sun tayar da su na Lebanon kenan, ka gani? Amma kuma duk da haka fa ku duba ku ga irin biyayyar da gwamnatin Lebanon take wa kasar mamaya, ku duba ku gani fa irin biyayyar da take musu, tun da aka fara yakin nan kullun sai sojojin mamaya sun kai hari, a yanzu sai sun kai hari cikin Lebanon gun wannan ne duk irin kokarin da kuma irin satan bayanai da irin bayanan sirrin da gwamnatin Lebanon take wa kasar mamaya fa a yanzu haka da sojojin mamaya suka ji wuta kullun kashe su ake yi fa. Yanzu Lebanon ba gwamnati, yanzu duk wani abin da kake gani a Beirut kamar ka ce Abuja, duk wani benaye da kake gani dakarun mamaya sun barar da shi da jirgin sama, sun haukace sun rasa inda za su doka, ba su bar kai. Ina ganin a ɗazu-ɗazun nan ma an ce an kashe wani ɗan majalisa na gwamnatin Lebanon ɗin, kuma su suka ɗaura shi. Duk irin biyayya shi yasa ake gaya muku ba 'yan amana ba ne su. Yanzu babban takaicinsu gani suke yi kamar bakinsu ɗaya, wato gwamnatin Lebanon duk da irin biyayya da take musu ba bakinsu ɗaya da dakarun mai nasara. Kuma wallahi dakarun mai nasara Allah ne, kafin Allah ne, ba wanda ya san inda suke yi su, ba wanda ya san tonar ɗin da suke rayuwa sai su, ba wanda ya san makaman iya yawan makamansu sai su, babu wanda ya san. Ku duba irin bambaman da suke musu sama da tunda aka je sulhun nan fa, har ma suna ganin cewa sun gama karya su, kuma sun samu bayanan sirri ne fa daga wajen gwamnatin ita kanta Lebanon din fa. Amma yanzu an bar wannan maganar, kawai ba ta ma bambance so gwamnatin kasar, har gidan gwamnati ta kai hari, ba ta bambance sojojin kasar, kawai ta dauki da dakarun mai nasarar da yan kasar da ita gwamnatin duk daya. Behude kenan saura Lebanon ma, dan naji saura Jordan ma, dan naji yanzu sun sa shugaban kasar Jordan a gaba, suna niyyar su kai masa mugayen hare-hare ko kuma su hukunta sa, saboda sun ce harin da jamhuriyar musulunci ta kai Dimona da a ce ya tare da ba za a yi musu ɓanna haka a kashe musu sama da mutum 10,000 ba. To fa sun haukace, daman kun san su haukar su ɗaya sai sun raina ka, kamar yadda suka yi yan Gaza kuma suke yan Lebanon, to yanzu kuma za su koma Jordan. Saboda haka ba yan amana bane, gwara ka fito musu a makiyinka kawai. In ma sun sa su kashe ka kai shahada, in kuma kai suka kashe su suka sani, su ba a musu biyayya. To haka sauran wannan kasashen ma nan gaba sai kun ga abin da zai faru idan suka tabbatar da cewa ba kama musu za ku yi ba, ko kuma suka raina kokarin ku, to na rantse da Allah za su fasa ne. Dama sun ce ba za su tafi su kadai ba, kuma waɗanda za su tafi da su din waɗanda suka dauki amana suka ba su kenan. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya dauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, nuna mana munafukan musulmi.